gabatar da ita wannan tambaya cewa wai me yasa waɗannan mushrikan kullum ana karatu cikin littattafan da shehunnansu suka rubuta, littattafai na shirka na kafirci, kullum ana karanta aƙidunsu da suka ci karo da alƙur'ani, kullum ana ce musu ga shehin kuwa ne ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ga maganganun shehunnanku sun ci karo da maganar Allah, sun ci karo da alƙur'ani, sun ci karo da hadisan manzan Allah, sun ci karo da addinin musulunci. Wai me yasa waɗannan mushrikan ba sa ƙoƙarin tattaunawa da mu akan waɗannan littattafai na shehunnansu da muke asarar kuɗaɗenmu muna saya a kasuwar kurmi? Sai mu je mu yi asara mu siyo littafi mu zo mu karanta, mu ce ga abin da shehunnanku suka rubuta aƙidunsu na shirka na kafirci, babu wanda zai ba da wata gudunmowa don ya amsa mana wannan abu da muka faɗa? Babu wanda zai taso ya tattauna da mu kan abin da muke karantawa, sai dai a tafi wani abu daban? Ina ba da muna fahimta. To yanzu ba zagi babu cin mutunci, za mu dinga karanta muku aƙidun nan naku na shirka na kafirci, ya ku taron mushrikai a Najeriya da wajen Najeriya. Za mu dinga karanta muku waɗannan maganganu naku na shirka na kafirci da suka ci karo da littafin Allah, suka ci karo da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, don mu ji amsar da za ku bayar. Kuma wai me yasa ba za ku tattauna da mu akan ita wannan gaba ba ne? Me yasa wai ba za ku tattauna da mu akan wannan gabar ba? Ana karanta littattafan nan, ana asarar kuɗi a je a siyo su a kasuwa, a zo a zauna ana karantawa mutane, amma babu wanda zai bugi kirji cikin mabiyansu waɗannan shehunnai, mabiyan zindiƙan nan, ba wanda zai bugi kirji ya zo ya amsa abin da ake karantawa cikin littattafan nan. Jama'a, to alhamdulillah, yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo na shi Baffa Hotoro, ya sha fitowa yana faɗin cewa an kasa samun wanda zai bi kirji, kamar yadda kuka ji ya faɗi yanzu, wanda zai bigi kirji ya zo ya tattauna da shi akan shirka da kafirci da yake a cikin littattafan malaman ɗariƙan Tijaniya. To ita tsanya idan tana kuka, idan ba kawar da ita aka yi ba, to ba za ta daina wannan kukan ba. Don haka dole a rufe bakinsa. Wannan gayyata da yake ta bayarwa na amsa ta. Dukkan masail da yake bukatan a tattauna a kansu, to ya tato su da dukkan littattafan da yake so a warware mishi zare da abawa a kansu. Ni ma zan tato ababe da nake so mu tattauna da shi a kansu. Na amsa wannan gayyata, kuma a shirye nake da ko a wani lokaci mu zauna da shi akan dukkan matsalolin da yake so a tattauna a kansu, kuma zama na fahimta, ba na cin mutunci da hatsaniya ko rigima ko zagi ko wani abu mai kama da haka ba. Inda ba su gane karatun ba, to za a ganar da su. Inda kuma son zuciya ne yake damun su, to za mu bayyanar wa duniya wannan son zuciyar nasu. Inda kuma rashin fahimta ne, to za mu fahimtar da su. Amma wannan gayyata ta shi ta zama na amsa ta, kuma ya shirya mu zauna da shi domin tattaunawa akan dukkan, ban ware wani abu guda ɗaya ba, dukkan abin da yake so a tattauna a kai
to ya tato su, ya waro su, ya tsara su, mu zauna live, gidajen rediyo, gidajen tv, kafafen sada zumunta, a baje su. In ya so ya rage na al'umma su yi alƙalanci. Mu dai mun san cewa dukkan abin da ake faɗi cewa a cikin littattafan nan akwai su, mun san ƙarya ne. To amma kana daga can, ina daga nan, ba kowa zai fahimta ba, amma gani ga ka a lokaci ɗaya mu tattauna, to al'umma za su fahimci wane ne mai gaskiya, wane ne maƙaryaci. Don haka babu hayaniya, babu zagi, babu cin mutunci, cikin mutunta juna da kuma natsuwa. Na amsa wannan katin gayyata naka na zaman tattaunawa, Baffa Hotoro. Abin da ya rage shine mu sa wa junanmu lokaci wanda za mu zauna domin tattaunawa kan ababen da muke so mu tattaunawa junanmu, da nakan da kuma nawan duka baki ɗaya. Mun gaji da a ta cika social media da cewa ana ta cewa a zo a kare, a zo a kare, a zo a kare, an ƙi karewa, ko a zo a zauna, a zo a zauna, an ƙi zama. To wannan lokacin ya wuce, alhamdulillah. Don haka insha Allah ta'ala daga wannan lokacin bakinka zai rufe, ba za ka sake fitowa cikin mutane a social media kana faɗin cewa ka ce a zo a kare, an ƙi karewa ba, ko kuma ka ce a zo a zauna, an ƙi zaunawa. Don haka yanzu na bayyana ma duniya cewa wannan gayyata taka alhamdulillah na amsa ta. Abin da ya rage kuma jama'a su saurari fitar da lokaci da kuma tsare-tsaren da za a yi a game da shi zaman da zai yi insha Allah.